A ganina nan da shekara 5 ko 10 kafin ka ga mutane a gona da ice ko da hannu ko da daren suna buga shinkafa, ana ganin abin zai zama tarihi saboda yawaitar samun injina da ake yi da ke buga shinkafa. Saboda yawanci injin da ke buga shinkafa shi kaɗai zai iya buga maka ya sheƙe maka shinkafa sai dai kawai ka ɗaura a buhu. Wannan injin da kake gani ɗaya ne daga cikin injinan buga shinkafa, amma shi wannan ya bambanta saboda shi saman shi a buɗe yake. Amfanin da za ka yi da shi kawai sai dai ka ɗauko shinkafa ka ɗora a sama, zai buga maka shinkafa ka yadda ganyen. In ka ga dama za ka iya sakawa a ciki, zai iya bugawa ya saɓanin sauran injinan shinkafa da aka saba da su, wanda su za ka ɗauka ne ka tura a ciki, in ya buga shi zai yadda ganyen. Wannan za ka ɗauka ne kawai ka ɗora shi a saman shi zai buga, in ya buga sai ka yadda ganyen da hannunka. Wannan injin ɗin yana da matuƙar sauƙi. A cikin awa ɗaya za ka iya buga sama da buhu 10 in dai akwai ma'aikatan da za su iya zuba mashi shinkafa, shi kuma zai buga. Sannan ana ɗaura mashi injina kala kala. Za ka iya ɗaura mashi GS200, za ka iya ɗaura mashi GS390, za ka iya ɗaura mashi 1100, za ka iya ɗaura mashi 175, za ka iya ɗaura mashi wasu electric motor ma suke ɗaura mashi saboda ƙila suna amfani da shi a gidan gona. A gidan gona ka ga akwai wuta, za ka sa electric motor zai ja shi kuma zai tuƙa shi lafiya lau, zai ma aiki a tsanake. Injin ɗin na da matuƙar amfani. Ya kamata duk